ɗan uwa yar uwa, wannan nasiha ce mai ratsa jiki. Zan tunatar da junanmu akan mutuwa. Akwai abubuwa guda biyu game da mutuwa masu ban tsoro. Na ɗaya, yaushe za ka mutu, a ina za ka mutu, ba mu sani ba. Gashi kalilan ne daga cikinmu suka shirya wa mutuwa. Duk wanda yake neman wa'azi, mutuwa ta ishe shi wa'azi. Da wayona, ban mulkin soja na Najeriya, General Sani Abacha, yana kan mulki, ana kokarin tazarci, Allah ya karɓi rayuwarsa. Zababben shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, an zaɓe shi shekara 4, ya kammala a ƙara zaɓen shi wata shekara hudun farko ma bai ba, Allah ya karɓi abinsa. Shugaban mawaƙa na Najeriya Shata, wanda har yau ba a samu ba wanda ya kai shi, barantana a samu wanda ya fi shi, babu shi, Allah ya karɓi abinsa. Ina ɗan hodiyo, ina shehu mujaddadinmu. Shugabancin damba, ina ɗan dunawa, ina shago, ina Jafaru barbarin bala'i, babu su, sun koma zuwa ga Allah. A fim ina Rabilu Musa Ibro, a darakta ina Tijjani Ibrahim, amarya a fim ina Balaraba, na Esnuhu, babu, sun koma zuwa ga Allah. A malamai ina Sheikh Jafar, ina Sheikh Albani Zaria, ina Sheikh Abdullahi Gera Argungun, sun koma zuwa ga mahalicinsu. Amma da ni da kai tamu tana zuwa, sai dai kash ba mu san ba yaushe. Kaf a cikin duniyan nan babu mai ran da isa ya ɓoye mata. Shi yasa Malam Ali na Mungi Zaria yake cewa, dubi dai Fir'auna wai shi, a ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubin dawaki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar ɗanko marar kwabo ba. Ya ce ta cira sama ta saɗaɗo, ta bige shaho ya faɗo, a cikin ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, ba ta ƙyala sari da kurkudo ba. Ita mutuwa ba ta bar ba na ƙasa ko na cikin ruwa ko na sama ko na ban ƙasa ko mai jan ciki ko mai tafiya ko mai tashi. Wallahi duk lokacin ka in yayi kawai sai ta zo ta ɗauke ka ko aina kake. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un, kuma yace thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Gabaki ɗayan Allah zai sa da mu ranar alkiyama. Gashi Allah ya ce zai ta da mu ya mana hisabi, da wanda suka yadda da wanda suka ƙaryata. Wa amma in kana min ashabil yamin, Allah ce fa salamun laka min ashabil yamin. Amma wa amma in kana min al-mukazzibin ad-dallin, Allah ce fa nuzulun min hamim wa tasliyatil jahim, inna hadha la huwa haqqul yaqin. Ya dan uwa, ya ke yar uwa, duk abin da muke yi mu rinka tuna kamar yau kamar gobe za mu koma zuwa ga Allah. Mu zama masu yafe wa juna, ni haƙuri da junanmu. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka shirya 'ya'yanmu da zuri'armu. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar da mu akan da'a da biyayya da Allah da manzansa. Subhanakallahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.